وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار والعياذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da karatun cikin wani littafi mai albarka tariqul fannin ta'amul bayna zawjayn, abin da ke karanta da mu kyakkyawan mu'amala tsakanin ma'aurata, wanda wannan yana iya haddasa abubuwa masu yawa cikin rayuwar ɗan adam. Yana iya kawo zuriya na gari, yana iya kawo yalwatan arziki, yana iya kawo fahimtar juna, kuma yana iya tabbatar da alkhairori a cikin al'ummar duniya. A yau insha Allah za mu ci gaba da bayani da kasancewar mun yi bayani farko cewa mun littafin ya an kasa mashi kashi biyu. Kashi daya yana magana ne akan gefen mazaje, kamar a ce ana jan kunnen mazaje ga yadda ya kamata zuwa da matansu. Kashi na biyu yana bayani ne akan mata, su ma ana jan kunnen su ga yadda ya kamata zuwa da mazaje. To mun gama fannin maza, yanzu muna cikin fannin ta mata kusan sati uku da su gabata. A yau insha Allah za mu ci gaba kan wannan fannin. Malamin rubutu littafi ya ce kai fita ta haka kenan da magana ma da ake yi ga yadda ya kamata mace ta yi magana da mijinta. Don wani lokaci irin wannan communication yana kawo matsaloli sosai. To za a kawo mace yadda ya kamata ta yi magana da miji, domin shi kalma lafazi abu ne wanda idan ya tabbata yadda ya inganta mace da dinga yin mijinta yana iya kawo ɗan soyayya matuƙa, kuma yana iya kawo zaman lafiya, yana iya kuma kawo zamantakewa. Sai ga mutum ya fita waje ko minti 10 ne zai yi, sai yana tunanin mazaman minti 10 zan yi da wuri ne da wuri da matarsa, saboda magana dama wanda ya taɓa amsa hankali sai na kwanta. Malamai sun nuna cewa Khadija matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita kasancewar matarsa, domin ta kasance masa mai wanda za ta wato taimaka masa ta harkokin da'awa, dan Allah ya bata lafazi mai kyau. Lafazin ta take da shi ya kwantar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a dukkan cutarwa da ya samu a halin da'awa. Saboda haka ya nuna cewa a shi lafazi mai kyau yana kwantar da hankalin miji. Shi sa ma da ce bayani da mata ce ta dinga yin lafazi da mijinta. Ya ce ta haɗe ila zawjiki bi adabin wa riqqatin wa ulfatun. Idan za ki yi magana da mijinki, ki yi magana na farko da ladabi, shine kaskantar da kai. Ki kaskantar da kanki a gaban miji number 1. Idan kin kaskantar da kanki, ko da yake yan gidan wani ne ko yan gidan wani ce, ko ya yanayin kyan keke, ko ya yanayin tsoron keke, ko ya irin takaman da ke shi, ko ya ilimin keke, to ba wajibi ne ga mijin ki sai kwanta da gaban ki. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa duk mutumin da ke zama da abokin zaman sai kaskantar da kansa a gare shi, Allah zai ba shi nasara kansa. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya halitta, yace wa fi janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin fa ina sauka fa qul inni bari'un mimma ta'malun. Idan ka zo kana da da'awa, kar ka nuna cewa kai manzo ne, kar ka nuna cewa kai ne kin kai kowa a duniya da Allah subhanahu wataala ya halitta. Ka saukar da kafaran ka gaban su, ko mutum ne kamar da kake komai ba. To wannan shi da Allah subhanahu wataala ya dauka. To wannan karantarwa shi sa mu zo sallallahu alaihi wasallam ya kaskanta da kansa. To kuma sai Allah ya fifita shi. To sai nuna cewa kai ka ga cikin kai ne. Number 1 mace ta kasance mai kaskanta da kai. To bi iznillahi ta'ala Allah sai ba ku nasara cikin haka. Domin duk wani mutum da sai dan Allah yana buƙatar a tuna shi. Saboda kowa akwai darajar da Allah ya sa, kuma kowa ya san irin darajarsa. Irin darajar da Allah ya baka kana so ba ku shakka baka wannan daraja. To saboda haka idan har kuna tare da wanda bai ga darajar ba bai baka wannan daraja, ko ya yanayin dan ku soyayya ko zamantakewa din, babu shakka akwai na kasace wannan rayuwa. Shi yasa wajibi ne kowa ya girma kowa aka gani yadda Allah ya ce. To shi yasa ma da yake fara ta cewa nan ta saukar da kafadar ta matuƙa a gaban miji, domin yana iya faruwa wani da ka samu talaka da shi, amma Allah sai ya tsara rayuwar matar shi da matarsa cewa ta fi shi fifiko wajen family ko wajen arziki ko wajen kyau ko wajen irin yanayi da sai Allah kuma riga ya tsara dole sai ya rawa. To da ka tafi komai a kan shi, saboda ka hana tunan cewa shi ita ba komai bane a kan shi. Abu na farko ke zai ja dan usul ya tsakanin ta da shi, sannan ma ne ta wani ka kuma ta kasance mun ta yi magana mai taushi kasa kar ta yi magana mai kauri. Mace ba ta magana mai kauri a gaban miji, domin wannan magana mai kauri idan ta yi a gare shi mai yiwuwa kuma yana tare da wannan fannin wannan matsaloli tare da shi na kokarin neman harkar rayuwarsu. Sai ta yi masa magana mai kauri sai ya haɗa da wancan, sai da ramin ta yawa shi ma sai mata mummunan raddi. To irin wannan aka samu mummunan raddi mai yiwuwa ta ma ba mai haƙuri ta sake masa raddi to sai a samu matsala, kuma
sai ga mutane suna zama da matansu kamar karnuka faɗa zage-zage a zagi uwan miji a zagi uwan matar a zagi uban matar haka za a ci tafi da kai kuma ba a rubu ba amma ana tare da sai ka samu babu wani kamar wani jin daɗi na auren babu shi wani soyayya da ke cikin auren babu shi kamar ana zama ne kawai bisa kan dole la'alla yana da ya sake ta mai yiwuwa ba zai samu kudin sanya aure ba ko kuma tana ganin shi ta ce rubuta ta mai yiwuwa ba za su sanya miji kansa irin wannan kuma duk mutumin da ke tare da matarsa kaga suna cikin wani abu suka zauna ba tare da su rubutu kowa ya san amfani kowa ce kowa ya san amfani kowa yana kuma cewa aka rubuta amfani da rasa ce to da aka sai ya zama kawai ta hakuri to nan da ake cewa ku zama hakuri to kar mutum ya kuma ce da cewa za ta zama hakuri da miji kar miji ma ya da cewa zai hakuri zama hakuri da matarsa mutane su zama soyayya da kuma tausayawa tsakani kamar yadda zai cikin nasu alqur'ani waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqawmin yatafakkarun Allah ya ce tsakanin da matan ku mun sanya soyayya ne tsakanin mun sanya tausayawa ne tsakanin bi ma'ana ba hakuri muka saba wadannan guda biyu Allah ya ce shi ya sa muka halitta matan domin ayati ya karanta lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma wannan karatu ita ce abin da ya kamata mutum ya dauka da dauka cikin rayuwarsa tsakanin sa da zamantakewar matarsa matar mata da zuwa cikin rayuwarta zamantakewar ta da mijinta soyayya ne da tausayawa kadai ba kar ku dinga zama muna cewa ya mutu da ke aure yanzu sai hakuri kan mu da asasa wannan duk lokacin da ka fara asasa matarka ko yarka wai ki hakuri to ta sa ba yana tattare dan duk wani abin da ka dace kai hakuri to akwai illa cikin sa bi ma'ana ko da illa zai zo to sai hakuri ka ga wannan da farko ai su ne to saboda sai su gini akan hakuri suna tunanin illa zai zo ko kuma su sai kokarin su jawo illa ne tunda an ci miji shi ma ya haƙi kamar kun ce a so juna a tausaya wa juna wannan in Allah ya sa ka baka ta ba masa insha Allah kuma wannan tsoro son juna da tausaya wa juna shi yake kawo mutum da ce magana wa namiji ke masa magana da lalama mun da murya ba magana ba mai kauri ba sirri da magana ta shi shi kuma miji yana da wani yanayin zuciya duk wani miji da ka sani idan ba ta ga masa magana cikin lalama sirri da magana to sai ka ji zuciyarsa da sani sai an sai kwanta don kalmar ma shi sa Allah subhanahu wa ta'ala kuma ta ya tabbatar da Musa sallallahu alaihi mata su da yin sallah su a abi misali kasu da bayyana sautin su ko ikama ma aka ci a bai musu saboda muryar su sirri don Allah ya sa sirri murya nan ba don kuma saboda nutsuwa da namiji idan ta faɗi kalma da sai ya zuciyarsa da sani sai ji daɗi ko da wato ne yake nuna abu sai ya ga wani abu ya tafi to wannan dalilin sa Allah ya sa musu muryar su ba irin na maza ba kenan to amma a sai ka samu cewa wasu ke su canja murya yadda Allah ya ce su canza saboda su cutunci mutum su ɗauko murya ko murya da ka tsara murya sai ka suna faɗa shi dan maka abu kaza ka kanta to irin wannan abubuwa ko ba za a yi ba ai kaza to irin wannan kalmomi ana faɗa da kauran murya sai ka samu dole ne mutum zuciyarsa sai tashi haka sai tashi da haka sai tashi kuma sai ana murya ce za a yi ba daidai to yana da kyau irin wannan gaskiya a gane da kasance ne dan murya ta wato sirri ne magana yi na yake da kuma ma'ana bari na bari misali ko wuta ya abu da ya fito ai haƙuri kamar Aisha Allah ya kara mata da an yi bayani akan cewa yadda ta dawo su da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ko da matsala ya faru ba ta masa magana da rana ba ta masa magana da rana ko da yamma a sai an gama komai ta dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nutsuwa to sai ta zo gare shi tana zuwa gare shi sai ta gyara mai mutu tana ganin wannan ta take shi ainihin na tara kamar ma yayi kafi sai ta nasirin ta da shi ta zo ga wata tuya musulma kaga wannan kalmar ya ina da zo kalma ce ta mene kalma ce ta ya rasulullah haka ai kaza ne kaza to ina ta bude wannan magana ko da magana ce wanda yake ana bukatar in an faɗe shi mare zai baci in ta amfani da wannan lafazi da wannan murya sai mun sai suna sai zaki to lokacin da abin da shi an ci ɗaya daga cikin abin da soyayya wannan bayar Allah da wannan mutum sallallahu alaihi wasallam saboda haka mutum ta idan mutum yace yana son miji to yi kokari ya amfani da gabobinsa mace ta ce tana son miji ta amfani da gabobinta ta mallaki mijinta ba za ta amfani da gabobin karfi da wani hayaniya ba wani fara ko wani rashin hankali ta ce za ta mallaki miji abu guda biyu ne ake bukatar mace za ta yi amfani da su wanda malaman tarbiyya suka ce za ta yi amfani da shi za ta gama da mijinta ke da lafazi shi ne wa bayan lafazi kuma ta kasance tana da cikin tsafta abu guda biyu ne ake tabbata da mace ba ka duba kyanta ba ka duba nasabinta ba ka duba wani zaman cikin da shekara a kullum tana cikin samuwar da shi yasa da aka samu su sai da su da mata suka fita gefe daya karkashin ya zama su dole ba don muna wani saboda yake ana kyautatawa murya magana ce mai lalama mai tafi sannan kuma ga tana cikin tsafta wanda musulunci ke bukata to shi kenan sai ga ba za ka ci ko shekara ba musulunci ba za ta tambaye
amma ko da aka faɗi mace ne cikin sati biyu ka ga ta zo maka da matsaloli ta maganganu muna babu da babu kaza to wannan take sai ka kasa ita to saboda kalmar lafazi yana da muhimmanci kuma wannan ba mata ko bane ko namiji kuma akwai kalmar lafazi da ake bukatar ya amfani da shi wajen fuskantar matarsa to shi yasa ba da yake magana ne yake cewa rai kwado da ta kasance magana yana da tausi sannan wa kufa da kuma magana ya zama da soyayya ce ka gani ta yi magana mai dan menene mai nasiri magana sannan ya zama akwai soyayya cikin magana kada a sai a ɗauki magana a sa kiyayya a cikin sannan ka haɗa su ka fita to mutum zai da dama mai sa ma ya sa tare da sa domin soyayya ce ce kuma kalmomin ta soyayya da yawan mutane sosai kaga shi ne yanzu aka sai kuma ce an dubi suna an zata ba mutane ce baban wani wannan kalma ta baban wani kalma ce ta girmamawa kana dubi ta soyayya amma kuma sai a ce baban wani sai a dafi shi kaga ma an girma shi a farko amma ƙarshe ya ci mutunci sa ko a ce baban wani karka dami ko kuma baban wani kana taku dami ko kuma baban wani sai an bar kalmar tana nan tafiya tare da su da girmamawa to amma kuma na soyayya ne kuma amma sai a kwaba ta kuma kan su ai idan ka ce baban wani sai a cikin to ba magana kuma wani magana maza sai magana ce tausayawa magana ce ta girmamawa magana ce kuma sarri yau da mutum da ke take wannan shi ne abin farko sannan abu na biyu shi ne ana iya samun ka gama ce abin da ya kamata miji dan da shi magana idan aka yi shi ke qualifying da wasu abubuwa masu kyau na farko idan mutum ta tana da bukata a wajensa da zarar ta tashi da magana ko da bai bukata ba ta wani abu zai bata kuma duk wata mace idan har tana da bukata kace ka ba ta bukatar ta magana kai ba kai ba illa a rayuwar ta to shi ma ba da wannan bukatar maganganun masu kyau sai ta wuce amma duk lokacin da kace matar ka tana asha tana zagi ta dauko siffar da siffar da suka iya yawan lokaci ko da dauko ta haɗa da wani miji a waje miji ka duba wani ne yake shi ba irin ka to irin wannan ita mace ta faɗa irin wannan tabin zargi ne ta yaya ta sani a mazargi ne ba a buƙatar da ce mutum ya sa ido ga wani ko ya sa kunne ga wani wasu akan mu'amalarsu duk wanda ya sa irin wannan